je mi waka akwashe tuwo ko wana ya shiri tuwo ko a shiri tuwo to beri ge amaku jabu gani de alinu de tani genga de adam ajamu de ibro ko wa ide ya kwashi tuwo ole iri de wa yana yi jabu gani ana sene kuma akwai minista na gaskiya mutane Cameroon Allah taimake ku gaba daya shi amin Allah ya taimake Cameroon da mutane Cameroon duka amin Allah ya sa Cameroon a zauna lafiya amin idan Allah da mutane kamar su iri su sale to gari zai sai kuna zauna lafiya to Allah zauna da gari lafiya Alhaji Awaru a mutane cici na ba mu ci da ko shi ba mu na so duka shi ne duk rijima ni baki ba kuma ba tubi amma yau ni zan wake tuwo babanci ne da akwashe tuwo babanci ne da akwai rigima kai baki ba kuma ba tubi amma yau sai ka wake tuwo babanci ne da akwashe tuwo abun da ya sa sai wake tuwo abun ya bai mamaki ne babanci ne da akwashe tuwo da ture in ya zo Najeriya inda har an biya shi tuwo ba zai koma a kasan shi ba babanci ne da akwashe tuwo Balarabe ya zo Najeriya inda har ya kwashi tuwo ba zai koma kasan shi ba babanci ne da akwashe tuwo Chinese ya zo Najeriya sun ba shi tuwo ba zai koma ko kasan shi ba babanci ne da akwashe tuwo Faransa ya zo Najeriya sun ba shi tuwo ba zai koma ko kasan shi ba babanci ne da akwashe tuwo da Germany ya zo Najeriya inda har an ba shi tuwo to ba zai koma kasan shi ba babanci ne da akwashe tuwo India sun zo Najeriya inda har an ba su tuwo to ba za su koma kasan su ba babanci ne da akwashe tuwo America sun zo Najeriya inda har an ba su tuwo to ba za su koma kasan la shine tuwo da mun gada babanci ne da akwashe tuwo kowa gaba daya inda har ya kwashi tuwo to rana ne zai taka rawa babanci ne da akwashi tuwo daga danyi buroshi ne nawa duk rana da ya kwashi tuwo kaga yanda yana yi rawa kagere wasa ni deja inda rana ya kwashi tuwo babanci ne da akwashe tuwo kagerawan alinu inda rana ya kwashi tuwo babanci ne da akwashe tuwo rana ya kwashi tuwo babanci ne da akwashi tuwo kagarawan Jamila na gudu irana ta kwashi tuwo babanci ne da akwashi tuwo babanci ne da akwashi tuwo fati ba fa inda rana ta kwashi tuwo babanci ne da akwashi tuwo kaga da wanzai na raga inda rana ta kwashi
babanci ne da akwashi tuwo. Kagarawa Binta Muhammad inda rana ta kwashi tuwo. Babanci ne da akwashi tuwo. Idris inda rana ta kwashi tuwo. Babanci ne da akwashi tuwo. Kagarawa Fati Muhammad inda rana ta kwashi tuwo. Babanci ne da akwashi tuwo. Manu mai shida kagare wanda yana taka inda rana ya kwashi tuwo. Babanci ne da akwashi tuwo. Ina ribu dan wahala kare wanda ya taka ranar da ya je kashi ya fada mai sai.